Sadiq Suleiman Aliyu Kwasare matashin saurayi ne da ke ƙoƙari wajen ganin ya kore ma bakinsa ƙuda. Gidan talabijin na Hausa 7 sun kai ziyara a shahararren kamfanin SSK Classic Shoes da ke unguwar Tamaje a jihar Sokoto. Mun tattauna da shi game da ƙalubalen da ya fuskanta kafin cimma wannan nasarar. Ga abin da yake cewa. Sunana Sadiq Suleiman Aliyu Kwasare, wanda aka fi sani ta fannin kasuwanci na da SSK Classic Shoes. Masu kallon mu za su shuka don ba su takaitaccen tarihin rayuwarka. To ni haifaffen Lagos ne, an haife ni a Lagos, na dawo Sokoto na yi rayuwa a nan saboda mahaifina ɗan Sokoto ne. So da na ɗan lokaci na ɗan spending time kamar 7 years to above dai haka, sai na koma Kano. A can na yi na karasa secondary school ɗina, har na zo na fara koyon sana'a hannu, sai kuma na ɗan yi updating abun through social media, online classes, YouTube channel ina kallo yadda suke abubuwan, shi yasa takalma na suka ɗan bambanta ma da na normal masu yin takalma irin namu na nan. Za a ga ayyuka na exactly foreign, haka nake yin ayyuka na kuma nakan sa su da foreign material. Ga ka matashi, wani abu ne ya jawo hankalinka na shiga wannan sana'a? To gaskiya da farko ba da san raina na shiga ba, abu ne da wani yaya na ya supporting dina, ya ce idan ya kamata na fara, saboda lokacin ina harkar waya, ina sayar da waya, gyaran waya, yake ce min tana da riski sosai amma na fara na fara tashi. So a lokacin gaskiya I'm not interested, amma sai dai na ce to shikenan ba damuwa, ba zan masa jayayya ba, tunda an ce abinda babba ya hango yaro bai sai hango ba. So da sannu sai na fara, sai ya zama da idan na yi abu amma mutane akan mun musu cewa ba ni ne ba to wannan abin shi ya ƙara stimulating dina, na ji ashe abin da nake is good, sai na yi keeping on har na kawo abin da nake. Masha Allah. Kafin cimma wannan matsayin naka na mallaka ainihin wajenka inda yake a matsayin kamfaninka, akwai ƙalubalen da ka fuskanta kafin cimma wannan matsayin? To gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama, especially irin wanda gida aka kyale ni saboda a gashin da gaske na fara abun ko kuma yaya. Even though babana mai rufin asiri ne, amma haka ya kyale ni struggling, ina ta yi haka ne ta fafita, ina rike jaka haka, ina yi friends na mun dariya. Shi ma nan na fuskanci wannan kalubalen, a ranka ma dariya, kai yanzu aikin takalmi rage da sauransu. Haka dai ban damu ba, har na kai matsayin da nake so. Lokacin da baba na fuskanci yes I'm serious about it, sai ya samu hannu da shi da wani yayana, babban yayan mu kenan, suka supporting dina. Dukkanin kalubale na tafiya da nasara, wani abu ne kake ganin ya zame ma nasara a rayuwarka a cikin wannan sana'a? To babban nasarar da na samu a cikin wannan sana'ar, nake ci, nake sha, nake sutura, nake komai, kuma nake taimakawa ɗan uwa wa'anda na samu dama na ji zan iya taimaka, ba wai irin taimakon da ya fi ƙarfi na ba. Sannan kuma nasara ta biyu, mutane na zama kaman abin mamaki haka. Farkon sannan zo na buɗe shagon na, akan zo kallo na, masu ma irin aikin na sukan zo suna kallo, suna gaskiya na iya abin, yana burge su da sauransu. Sai kuma nasara ta uku, idan na yi ayyuka akan ce gaskiya ba ni ba ne kaza da dai irin wasu nasarorin da ma wani abun ba zai zo mun ba. Allah, kana da yaran da ake koyawa aiki a ƙarƙashin ka? Akwai yaran da sukan zo mu yi musu registration, muna koyar da su, na koyar da gaskiya yara da dama a baya tun a Kano, wasu kuma a nan yanzu haka ma akwai wasu da na yayi a nan Sokoto, wasu kuma still ana kan aikin da su. Wani kira gare ka zuwa ga matasa don su zama masu dogaro da kansu, su samu sana'a? To gaskiya babban shawara ta ita ce, duk yadda kake ganin kana wani maybe public servant, ko kana wani aiki na gwamnati ko something like that, ko ɗan kasuwa wanda ke siya ya kasa kawai, yana da kyau a ce kana da wani sana'a hannu da ka iya, saboda baka san rayuwa ba. Yau duk matsayin da ka kai, jari capital ne da kai,
zai iya karyewa. In aiki ne kake da shi za ka iya bin dismiss, za ka iya losing aikin nan naka. Amma idan kana da sana'a hannu tun baka da capital, in ma little capital ne da kai za ka iya farawa da sannu-sannu amma ka dawo inda kake. Shine mahimmancin sana'a. A wannan sana'ar taka ko ka taɓa samun wani tallafi daga gwamnati? To gaskiya dai ban samu tallafi daga gwamnati ba, don gwamnati ta dai zan ce shine mahaifina da wannan yayan nawa wayanda suka supporting dina, su ne gwamnati na gaskiya. Masha Allah, daga ƙarshe wani kira gare ka zuwa ga gwamnatin jiha da kuma tarayya don su shigo su taimaka wa matasa domin matasa su samu ayyukan yi? Gaskiya dai ba wai a sana'a harin takalmi ba kaɗai, yana da kyau gwamnati duk sana'ar da ta ga wani abu ne ana yi irin na ci gaban ƙasa ya kamata ta sa hannu. Duk ƙasashen da suka ci gaba irin su Italy da sauran ƙasashe a fannin takalmi, duk gwamnati ta samu su hannu, shi yasa suka zo matsayin da suke. Saboda individual mutum ba zai samu irin capital da zai raba tools da kayan aiki da sauran material da Bilyaminu Abdullahi, Hausa 7 daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.